تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادوا وانا مسلا تيمي البركة مسلا تشن الإمام البخاري لكينا لي جزاكي وانا يمتشينا لا ربا يو قوما قوات الرجب إجراء النبي صلى الله عليه وآله وسلم أدبو داد لليهدو دا تلاتين دا ترى wanda kuma yake daidai da 28 ga watan 3 shekarar miladiya ta 2018 a wannan majalisi na mako mako wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Al-Wabil As-Sayyib wa Rafi'ul Kalim At-Tayyib wallafar mashhurin malamin nan Al-Imam Al-Allama Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim Al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala wannan shine darasin mu na 86 cikin wannan littafi da kuma zamu tashi fasali na 9 wanda yake magana akan azkarul azan wato zikirran kiran sallah yace wa fi sahihaini an abi sa'id qala qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam idha sami'tumun nidaa faqulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhin ya tabbata cikin sahih al bukhari da muslim daga abu sa'id al khudri radiyallahu anhu yace manzon allah sallallahu alayhi wa sallam yace idha sami'tumun nidaa idan kuka ji kiran sallah faqulu mithla ma yaqulu almu'adhdhin to ku fadi kwatan kwacin abinda mai kiran sallah yake fada wa fi sahih muslim an abdullah ibn amr annahu sami'a rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqulu yazo cikin sahih muslim daga abdullah dan amr radiyallahu anhuma yace yaji annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yana cewa idza sami'tum almu'adhdhin idan kuka ji mai kiran sallah فقولوا مثل ما يقول كفدي كوتان كوتين ابين دا يكي فدا ثم صلوا علي سنن كوي من صلاتي فان من صلى علي صلاه وند دوك يمن صلاتي دايا صلى الله عليه بها عشرا الله زي مسا 10 دا wannan salatin ثم صلوا الله لي الوسيله سنن كروكا من الله يبان وسيله فانها منزله في الجنه wannan wasila wani matsayi ne a cikin aljanna la tambage li abdin min ibadillah li abdin min ibadillah bata dace ba sai ga wani bawa daya daga cikin bayin Allah wa arju an akuna ana huwa ina fatan in zama ni ne shi faman sa'ala Allah li alwasilata wanda duk ya roka mun wasila hallat lahu shafa'a shafa'ata wajaba gare shi wato ceto ya wajaba gare shi wa fi sahih muslim ya tabbata cikin sahih muslim عن عمر بن الخطاب قال دق عمر بن الخطاب يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زغ الله صلى الله عليه وآله وسلم يتي إذا قال المؤذن إدم كرا سلا يتي الله أكبر الله أكبر فقال أحدكم ليمكم يتي الله أكبر الله أكبر ثم قال سنم كرا سلا يتي أشهد أن لا إله إلا الله فقال ليمكم شيما يتي أشهد أن لا إله إلا الله ثم قال سنن مي كيران صلى يتي اشهد ان محمد رسول الله قال دينكما يتي اشهد ان محمد رسول الله ثم قال سنن مي كيران صلى يتي حي على الصلاه قال دينكو يتي لا حول ولا قوه الا بالله ثم قال سنن مي كيران صلى يتي حي على الفلاح قال دينكو يتي لا حول ولا قوه الا بالله ثم قال سنن مي كيران صلى يتي الله اكبر الله اكبر قال دينكما يتي الله أكبر الله أكبر ثم قال سنن مكرن صلى يتي لا إله إلا الله قال دينكما يتي لا إله إلا الله من قلبه دغزوتي يسا دخل الجنة زي شقاء الجنة وفي سهي البخاري أن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا تبتش كن سهي البخاري دغ جابر أن عبد الله الله قال مسير دا yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man qala hina yasma'u an-nida wanda ya fada yayin da ya ji kiran sallah Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma ya Allah ubangijin wannan kira cikakke
والصلاة القائمة دسلت دتكي تعيية آتي محمدا الوسيلة والفضيلة كباوى محمد وسيلة والفضيلة دكوم مطعي وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته سننك تاشيشي وانم مطعين نشا يبو واندكي مساء الكوري حلت له شفاعة يوم القيامة شفاعة تاتا وجب قريش رانقوب قيامة. وفي سنن أبي داود عن عبد الله بن عمرو يا ذوكين سنن أبي داود دقى عبد الله أن أمر قال يا رسول الله يا مأيكين الله إن المؤذنين يفضلوننا يا مأيكين الله ما سكرا سلا وتلاداني سنا في فيتم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سي النبي صلى الله عليه وسلم يتشي مسا قل كما يقولون كما فإيران أبن دسكي فلا فإذا انتهيت إذن كما فسل تعطى كروقا أباكا. وفي الترمذي يا ذو تشكين ترمذي أن أنس قال لقى أنس يتشي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زن الله صلى الله عليه وسلم يتشي لا يرد الدعاء بين الأذان والإقامة باء مير الدعاء كان كلا صلى الإقامة. قالوا سكتشي فماذا نقول يا رسول الله تميزام فتاة يا مأيكين الله. قال سيتشي رسول الله العافية في الدنيا والآخرة كروك الله وتكرك الله لا فيها الدنيا الآخرة. قال الترمذي حديث حسن صحيح. وفي سنن أبي داود يازو تشكين سنن أبي داود أن سهل بن سعد لقى سهل بن سعد قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زن الله صلى الله عليه وآله وسلم ياتي ثنتان لا ترداني الدؤو إبي باء ما يدسو أو قل ما ترداني كود وهلا ما يدسو الدؤو عند النداء الدعاء لوكتين كيران صلى وعند البأس لوكتين يايكي حين يلحم بعضهم بعضا لوكتين دا ما يكاسك قولي لجونا. وفي سنن أبي داود آيات باتتكين سنن أبي داود عن أم سلمة قالت وتيازو تكين سنن أبي داود دقى أم سلمة تتشي علمني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عند المغرب من زان الله صلى الله عليه وسلم ياكو يدني أن أقول عند المغرب إن فدالوك تنكرن سلم مغربة اللهم هذا إقبال ليلك يا الله ونن قباتو ودلنكني وإدبار نهارك دوأتو باد بايرينك وأصوات دعاتك دكما صوت التكما سكرنك وحضور صلواتك دهلت سللنك فاغفر لي كيمن غافرة. وفي سنن أبي داود عن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يا ذو أشكين سنن أبي داود دقواني دقشكين صحبان النبي صلى الله عليه وسلم يتشي أن بلالا أخذ في الإقامة بلال يا فارق إقامة فلما أن قال يا عند يتشي قد قامت الصلاة قال النبي صلى الله عليه وسلم أقامها الله ألا يتعيد دئتا وأدامها كما يدوم الدئتا. فهذه خمس سنن في الأذان وأن سنن سنني بيردس كتبتا كما ذكرن صلى إجابته أمسى ذكرن صلى وقول دفتر رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا حين يسمع التشهد لوك تشندي أشهد أنا كلمة الشهادة. وسؤال الله تعالى لرسوله الوسيلة والفضيلة دروكا والنبي صلى الله عليه وسلم وسيلة لكم درجة والصلاة عليه ليمس صلاتي صلى الله عليه وسلم والدعاء لنفسه ما شاء دع الدعاء دمتنزي دع الدروقان أبندي واتويكي يقداما واتويكي سوق كنسا. وعن سعد بن أبي وقاص الرسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قال حين يسمع الأذان يأتي من زن الله صلى الله عليه وسلم يأتي وان دي جكرا صلى من قال حين يسمع المؤذن وان دي جمع كرا صلى سيأتي وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له نيما ناتبترنا شيدا باب أبن بوتارك سكيا سي الله شيكتين باشد أبو كنت علي وأن محمدا عبده ورسوله كما محمد با وسني كما من زنسا رضيت بالله ربا نا يدد الله أمسعين أبنجي وبالإسلام دينا نا يدد مسلين أمسعين الديني وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا نايدد محمد صلى الله عليه وسلم أمسعين منزو غفر الله له ذنوبه سأل الله غفر تامس ذنوب بنسا. ودنا حديثا كبير دكو غني كو كجي
dukkanin su sun ta'allaka da kiran sallah sai kuma hadisi guda wanda yake da alaka da ikama a kiran sallah kamar yadda aka sani wani abu ne da aka shar'anta ma wannan al'umma da ake buƙatar kira sallah kowane gari duk cikin salloli guda biyar da mutane suke haduwa suna yin su a magana wacce take sahihiya shine kiran sallah farilla ce ta kifaya wato wajibi ne a samu kiran sallah a gari inda musulmi suke idan aka samu wasu suna yi sun dauke ma wasu idan aka zama duka garin ba a kiran sallah to duka garin sun yi tarayya cikin laifi cikin zanubi akwai hukuncen da suka shafi kiran sallah daga sauraron sa wanda su ne anan malam zai kawo mana batu akan su ba wai magana akan hukuncen da suka shafi kiran sallah ba ko ya ake kiran sallah ko waye ya kamata ya kira sallah da sauran su anan zai magana ne akan azkar zikirran da suke da alaka da kiran sallah domin wannan shine mawdu'in shi littafin mawdu'in littafin shine azkar zikirran da annabi sallallahu alaihi wasallam yake a gurare ko a munasabobi daban-daban jumhurin malamai daukakin malamai sun hadu akan cewa mustahabbi ne abu ne mai kyau abu ne da ya tabbata a sunna yayin da mutum yake jin kiran sallah ya saurari mai kiran sallan nan sannan ya bi shi ya ambaci abin da yake fada har ya gama kiran sallah wannan abu ne da yawancin malamai mafi yawancin malamai suka hadu akan cewa mustahabbi ne an samu wasu daga cikin malamai kadan wadanda suke ganin cewa wajibi ne ma ka saurara kuma ka bi abin da yake fada sun kamar wato a wajen Hanafiya da wajen Ahlul Zahir Zahiriya da Ibn Wahab daga cikin Malikiya haka nan Al-Khattabi a cikin sharhin sa Ma'alim As-Sunan ya yi kaito daga wasu daga cikin magabata suna cewa wajibi ne to amma mai magana sahihiya shine ba wajibi bane amma mustahabbi ne abu ne mai kyau wanda yake tattare da wato lada mai yawa kamar yadda zamu ji abinda yake nuna ba wajibi bane akwai hadisi da ya tabbata a cikin sahih Muslim wanda shine Al-Khattabi ya kawo a matsayin hadisin da yake dauke wancan ubarni da yake cikin hadisan da muka karanta inda annabi yake cewa faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin ko falyaqul mithla ma yaqul ko qul mithla ma yaqul wato ka fada ubarni da annabi yake bayarwa wanda suka tafi akan wajibci suna cewa asalin ubarni idan ya fito daga annabi sallallahu alaihi wasallama ko daga Allah subhanahu wataala yana nuna wajibci sai idan an samu wani dalili keɓantacce wanda yake nuna cewa wannan ubarnin ba na wajibci bane saboda sabawa ubarnin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama hadari ne fitina ce Allah subhanahu wataala ce falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim to wannan aya tana nuna cewa duk ubarnin da ya fito daga annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna wajibcin aiki da shi sai dai idan wani dalilin daban ya nuna cewa wannan umarni ba na wajibci bane saboda Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al khiyaratu min amrihim idan Allah da manzansa suka zartar da wani al'amari ko wani umarni to babu kuma wani zabi da mu'mini ko mu'mina suke da shi dole su bi wannan umarni da nusus daban-daban waɗanda suke nuna wajibcin bin umarnin annabi sallallahu alaihi wa sallama da haka suka ce anan umarni annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayar yace idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqul in kun ji mai kiran sallah ku faɗi abin da yake faɗa to amma waɗanda suka ce ba wajibi bane wanda su ne yawancin malamai sun tafi akan cewa ba wajibi bane amma mustahabbi ne sunna ce kyakkyawa wacce tana da dauke da lada mai yawa sun ce akwai hadisi a cikin sahih Muslim النبي صلى الله عليه وسلم سمع المؤذن فلما كبر قال على الفطره النبي صلى الله عليه وسلم يا جمي كيران صلاه لوكاشين مي كيران صلاه يجي الله اكبر الله اكبر سي النبي يجي على الفطره وتو هنا بس فطره هنا بس هلت ستاسلي فلما تشهد قال دخل الجنه وخرج من النار ولما تشهد قال خرج من النار ده مي كيران صلى ان يجي اشهد ان لا اله الا الله لا اشهد ان محمد رسول الله سي النبي يجي خرج من النار يا فتد ده كانسا ده وتا تو سكا تشي كاغا ان النبي صلى الله عليه وسلم بي بيشي دكي دكي cikin abin da yake fada ba wanda yake nuna cewa ashe bin sa daki daki cikin abin da yake fada ba wajibi bane da wajibi bane da annabi sallallahu alaihi wasallam ya
يا بيش دد تشوا ابن حجر الأسقلاني أتكن شره فتح الباري ينا غني تشوا أنا إيه تشوا وانم بازينو نتشوا بيبيش با ينا يوا يا بيش أمام رواية بينقل تو وانم بسبو ركسن تشوا رأبني سنني سوراك يا أم بچ أبن دي باشيني أكسني بشيني فترس على الفطرة لكما خرج من النار وكما يكسن تشوا وانا حديثن يا غباتي wato hadisin da ya umarni cewa abin shi daki daki to sai da aka fara samun wannan hadisi sannan daga baya annabi ya yi waccan umarni saboda haka kaga ba zai dauke shi daga wannan ba to bayan sa akwai hadisi da Imam Shafi'i ya kawo a cikin Kitabul Umm da isnadin sa daga Sa'laba ibn Abi Malik yake cewa kanu yatahaddathuna yawm al-jum'a wal imam wa Umar ala al-minbar fa idha azana al-mu'adhdhin فلما أذن المؤذن وسكت قام عمر فلم يتكلم منهم أحد كيتوا كانوا وتسحبي سنكسنچي suna yin hira a junan su ranar juma'a lokacin da Umar shi kuma ya hau kan minbari yana zauni yayin da mai kiran sallah ya gama kiran sallah yayi shiru qama Umar sai Umar ya tsashi ya tsaya falam yatakallam ahad daga lokacin ba kuma wanda zai sake magana kaga wannan ya zama nassi ne da yake nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci sukan bar bibiyar Allah ko wasu daga cikin su sukan bar bibiyar bai kiran sallah lokacin da yake kiran sallah sukan ci gaba da hirar su kuma sayyidina Umar yana jin su yana ganin su bai hana su ba wannan shi yake nuna cewa ashe umarnin ba na wajibi wanda da cewa shi kansa sayyidina Umar ya ruwaito wannan hadisi na bibiyar mai kiran sallah to amma kaga anan ya gansu suna magana a junan su alhalin mai kiran sallah yana kiran sallah ba tare da hana su ba to wanda yana nuna ba wajibi bane wannan magana ita ce sahihiya cewa bibiyar mai kiran sallah sunna ce daga sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wacce ke tattare da lada mai yawa amma ba wajibi ba sai da idan mutum bai yi ba zai zama cikin masu laifi hadisi na farko hadisin Abu Sa'id al-Khudri zamu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace idza sami'tumun nida faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin idan kuka ji mai kiran sallah ku fade kwatankwacin abinda mai kiran sallah yake fada wannan hadisi idan muka dube shi a gundarin sa yana nuna cewa yayin da ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah to zaka bi shi daga farkon kiran sallah sa har ƙarshe ba tare da bambanta wasu daga cikin kalmominsa ba wato zaka bi shi daki daki abinda duk ya faɗa kai ma ka faɗa wannan shine abinda zahirin hadisin yake nuna idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul ku faɗi kwatankwacin abinda yake faɗa ku faɗi kwatankwacin abinda mai kiran sallah yake faɗa sai dai wannan hadisi shine hadisin da malamai suke cewa ammun makhsus hadisi ne am wato yazo da yake nuna wato game hukunci wajen fadar komai da aka ji bai kiran sallah ya fada sai dai akwai wasu abubuwa da aka kebe kamar yadda zamu gani nassin hadisin Umar ibn al-Khattab wanda yake gaban sa hadisin Umar wanda yake cikin sahih Muslim ya nuna cewa zaka fadi abinda yake fada na kabbara zaka fada abinda yake fada na kalmar shahada amma idan yace hayya ala salah da hayya ala al-fala wanda yake kira su al-hayya ala tani to in ya fadi hayya ala salah hayya ala al-fala anan zaka ce la haula wala quwwata illa billah wannan ya nuna kenan a komai ya fada zaka fada amma banda hayya ala salah da kuma hayya ala al-fala wato kamar an kebe waɗannan kalmomi daga cikin abinda ba za ka fada ba yayin da ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah wancan hadisi ya zo a dunkule wannan hadisi na Umar ibn al-Khattab kuma ya zo ya ƙara bayanin abubuwan da ake bin mai kiran sallah a cikinsu da kuma abinda kai kuma aka shar'anta maka wani abu da za ka fada sabanin abinda ya fada akwai hadisin Muawiya wanda bai kawo shi anan ba yana cikin Musnad Imam Ahmad Bukhari ya kawo shi amma mukhtasar a taƙaice Imam Ahmad ya kashi bi tulihi wato da tsawansa hadisin yana cewa Muawiya ya ji mai kiran sallah yana kiran sallah kiran sallah ya ce Allahu Akbar Allahu Akbar Muawiya ya ce shi ma Allahu Akbar Allahu Akbar ya ashadu an la ilaha illallah shi ma Muawiya ya ce ashadu an la ilaha illallah ashadu anna Muhammadan Rasulullah shi ma Muawiya ya ce ashadu anna Muhammadan Rasulullah
يتي حي على الصلاة مؤوية يتي لا حول ولا قوة إلا بالله يتي حي على الفلاح مؤوية يتي لا حول ولا قوة إلا بالله يتي الله أكبر الله أكبر مؤوية يتي الله أكبر الله أكبر يتي لا إله إلا الله مؤوية يتي لا إله إلا الله يتي هكا نجما زن الله صلى الله عليه وسلم يناي تو كاغا شيما ونن يلا ديني دا حديث عمر ابن الخطاب وديكي رونة شوا حي على تيني idan mutun ya fada to hauqala ake alhauqala shine la haula wala quwwata illa billah tace hauqala hayya ala kuma shine hayya ala salah hayya ala alfalah kamar yadda ake cewa basmala ana nufin bismillah hamdala ana nufin alhamdulillah haylala ana nufin haylala la ilaha illa allah to haka nan aka ce hauqala ana nufin la haula wala quwwata illa billah to wannan shine abinda wato hadisin Umar da Muawiya suka kebance daga cikin umumin hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas a cikin mudawwana na Imam Malik cikin mudawwana arwato daga Imam Malik kamar da Ibn al-Qasim ya ji daga wajensa yana cewa mai kiran sallah mai sauraron mai kiran sallah zai fadi wato abin da yake fada har zuwa kalmar shahada har zuwa karshen kalmar shahada ce ashhadu an la ilaha illa allah zai fada ashhadu anna muhammadar rasulullah zai fada daga nan shikenan zai shiru yace amma yake cewa haka ni nake fahimtar hadisin wannan shine abin da ya darsu a zuciyata na ma'anar hadisin inji Imam Malik ce amma idan mutun ya kara shi har karshe wannan babu laifi wato shi yana ganin da zarar aka je ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah ka gama bibiyar sa cikin abin da zaka bibiye shi yana ga sauran abin da ya rage ko dai ya zan ba zikiri bane ko kuma ya zan zikiri ne da man ka ambace shi ka fade shi abin da yake ba zikiri ba hayya ala salah hayya ala falah ba zikiri bane ce sauraka ba za ka bi shi a nan ba sannan kuma abin da zai zo gaba na Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa allah wannan shi kuma ya riga ya gabata saboda haka yana ganin cewa wannan ya nuna wato ba sai an kai karshe ba to amma dai magana sahihiya shine abin da ya tabbata a cikin waɗannan hadisai cewa faqulu mithla ma yaqulu almu'adhdhin ku fada abin da mai kira sallah yake kira sannan hadisin Umar da muka gani a sahih Muslim da hadisin Muawiya nassi ne sarihi domin ya nuna tun daga farko har karshe sun fada tun daga farkon kiran sallah har karshe in banda hayya ala salah da hayya ala alfalah wanda su anan aka ce anan za su ce لا حول ولا قوة إلا بالله. صور هكا أبدا إمام مالك يتفي أكن سدد شو أشي ما بعثنا تاوى يبا ياتي وإذا فعل الرجل ذلك فلم أرى به بأسا وإن لفظ سيكي أشكي مدونة أما إذا متن يها كما بانا جنون وانا أبو أشكي أشكي وانا هذه سيدة مكارن تازا مجا أكوي وانا كاري ديزو أولن أشهد أن لا إله إلا الله دا أشهد أن محمد رسول الله شيني حديث سعد بن أبي وقاص وشيني حديث نكر شيء wanda ya kawo mana hadisi na karshe na Sa'ad ibn Abi Waqqas wanda shi ma yana cikin sayyid Muslim duk da cewa bai ambaci wanda ya ruwaito shi ba amma Muslim ya ruwaito shi can shine hadisin karshe wanda kamata ya kaida kai ya zo nan ya zo kafin magana kafin ya ce fa hadhi khamsu sunan fil adhan ya zo ya faɗi sunnoni biyar da suka ta'allaka da kiran sallah kamata ya ce hadisin Sa'ad ya gabaci wannan magana tunda a cikin maganar sa ya kawo shi shine abu na biyu ijabatuhu wa qawlu raditu billahi rabban kaga ya kamata a ce sai da ya ambata sannan ya bada khulasa to tana yiwa ya zama na ko dai daga nuska ne aka samu ko kuma dai tun farko ma haka ta zama a wasu ma nusak din babu ma shi wannan hadisin kwata-kwata to amma ambatan sa a cikin maganganu Ibn al-Qayyim ya nuna cewa ya kawo shi wanda yake cewa man qala hina yasma'u almu'adhdhin wa ana ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wanda yaji mai kiran sallah sai yace wa ana ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah yace nima ina shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai allah shi kadai ba ya da abokin tarayya wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu kuma محمد باوان سني من زنسا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد الرسول نا يدد الله أمسعين أبنجي نا يدد مسلين أمسعين الديني نا يدد محمد صلى الله عليه وسلم أمسعين منزو إتشي غفر الله له ذنوبه الله ذي غفر تامسا ذنوبانسا أنا رواية مسلم بي أمبتشي أديدي ونقوليني متنزي فالحكبة أما أتكين رواية ابن خزيمة
يا أمبتشي يتشي من سمع المؤذن يتشاهد وعند يجي بكرا صلى هنا أشهد وتوينا فقر كلمة شهادة تتكي كرا صلى أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أنا شيكما سي يتشي فالتفت في وجهه فقال أشهد أن لا إله إلا الله هزوا كرشي تكاقا وأن الرواية ابن خزيمة تانونا من تشيوا bayan ya fadi wato bayan ya fadi abinda mai kiran sallah ya fada na ashhadu an la ilaha illallah sannan kuma ya kara da raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan to wannan shi wato yazo da abinda ake bukata da wannan hadisi yazo da shi na sa'ad ibn abi waqqas haka nan idan a kiran sallah asubahi ne yanda za a kara as-salatu khairu minan nawm ana farko ko ana biyu bisa sabanin da ake yi to as-salatu khairu minan nawm shi ma lafazi ne daga cikin lafazan kiran sallar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyawa abu mahzura cewa ya sanya shi a cikin kiran sallah na farko to ya kasance shi ma wannan as-salatu khairu minan nawm ya shiga cikin alfazil azan duk da cewa ba a kowane kiran sallah ake fada ba sai a cikin kiran sallah na asuba na farko ko na biyu to shi ma idan mai kiran sallah idan mai sauraron kiran sallah ya ji shi ma zai fada shi ma ya shiga cikin umumin faqulu misla ma yaqulu al-mu'adhdhin ku fadi irin abinda mai kiran sallah yake fada shi ma yana cikin abinda mai kiran sallah ya fada kaga shi ma za a ambace shi domin yana cikin umumul mutaba to idan ya kasance ba mai kiran sallah ɗaya bane wato ya zama na masu kiran sallar da yawa wani lokaci ma a lokaci ɗaya ma za ka iya jin sama da ladan abinnan sama da ladan guda yana ɗaga kiran sallah to wanne da wanne za ka bi idan ya kasance a wancan lokacin da ba ma wato amsa kowa irin yanzu malamai suna kawo wannan matsala ɗin to bare kuma yanzu da za ka ga cewa abinnan to yaya wanne za ka bi to abinda malamai suke cewa idan ya kasance ka ji sama da kiran sallah to zaka bi al-aqrab wanda yake fi kusa da kai shine masallacin da yafi kusa da kai wanda shi kake zuwa sallah zaka shi wannan zaka bi idan zai yiwu ka bi kowanne ba tare da ka samu turmitsitsi ba to shikenan sai ka bi amma da in kasancewa zaka samu wato rikicewa yanzu wanne ne kake bi wanne ne baka yi ba to sai ka bi wanda yafi kusa da kai idan kuma lokuta daban-daban suke yi kaga al'amru fihi sa'a akwai sauki a nan idan ya kasance wannan yayi daga baya wancan yayi wasu suna cewa idan aka yi kiran sallar farko wato masallacin da ya fara kiran sallah ka je kai sallah ka dawo to shikenan ba ruwanka da sauran masallatai ko sun yi kiran sallah domin kai baka cikin wanda ake kira an kira na ka kaji kai sallah saboda kai yanzu baka ciki don haka ba sai ka bi su ba in aka kirawo baka bije ba na farko ya kira baka je ba kuma watakila shi ya fi kusa da kai sai na biyu ya kirawo to kana cikin dai waɗanda ake kira to za ka bi wannan kiran sallah ɗin ko da ka bi na farko tunda na farkon ya kira ka bi kiran sallarsa amma baka je ku yi sallar ba to na biyu kana nan dai har yanzu kiranka ake saboda haka za ka ci gaba da maimaitawa ala ayi hal idan ya kasance sun tashi da kiran sallar lokaci ɗaya ba kuma za ka iya bin su a cikin lokaci guda ba to anan sai ka bi wanda ya fi kusa da kai amma idan zai yi ka bi kowanne domin daban-daban suke yi to babu komai domin dai ya shiga cikin idan sami tumul mu'azzin don kowannensu mai kiran sallah ne kowannensu shi mai kiran sallah ne to anan wasu malamai musamman al-mu'asir na zamani suke magana akan wanda ya ji kiran sallah a radio ko ya ji a television ko computer su ta yi kiran sallah ko waya to ya zai bi ta shi ma ya shiga cikin idan sami'tu al-mu'adhdhin wasu suka ce shi ma ya shiga ciki tunda mai kiran sallar ne dai ko da ban ganshi ba shi din ne dai kiran sallah wasu kuma suka ce a'a al-mu'adhdhin shine mai kiran sallah mutum wanda yake abin nan baligi mukallafi wanda aka dora wa nauyin kiran sallah yake kiran sallah radio da television da wata waya da wannan ba mu'adhdhin bane ko da yayi kiran sallah radio ce sunansa ba sunan shi ladan ba yana gaba kiran sallar na radio ce suka ce to wannan ba sai ka bi ba wasu suka bambance tsakanin kiran sallar da yake tsohon kiran sallar ne da wanda ake yin sa haliyan ka san zai yi zama ana dauko abin ne live ana daukowa live kamar yanzu ka buɗe Saudiya
za ka ga ana dauko kiran sallah live a lokacin ake yin sa so haka a lokacin sautin mai kiran sallah ne kawai yake iso maka kamar yanda yake iso maka ta salaw speaker kace to wannan zaka bi shi amma idan recording ne an aje shi da man kamar yanda wanda ake samu na radio dama wani tsohon kiran sallah ne wani yayi shekara wani ya girme ka ba wata kila to wani ladanin ya rasu kace to kaga ba wannan kiran ana kiran sallah wanda ladan yake yanzu kuncinsa ake magana amma wanda ya riga ya wuce recording ne yake ta maimaituwa kamar Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen yana da wannan fatawa cewa idan recording ne wannan ba za ka bi shi ba idan recording ne wannan baya lizimtar ka bi shi saboda kaga shi irin na waya irin na computer kaga din recording ne an riga an gama amma idan ya zama na live ake daukowa to wannan za ka bi shi wasu kuma suna ganin koma ba live bane indai har lokacin sallah ne zaka bi shi domin ta yi a sa kiran sallah ba lokacin sallah ba tana yi wa kamar wasu programs da ake yi wasu shirye-shirye da ake yi ana bude su da kiran sallah to kaga watakila da karfe 9 zaka ji ana kiran sallah ko watakila ka zo kwanciya ma karfe 11 sai ka ji an sa wani program an bude shi da kiran sallah to kaga wannan kai da kaji ka san ba kiran sallah ne na aje ayi sallah ba kiran sallah ne na za a yi wani program to ko ba shi ake magana ba to wannan babu wanda zai ce duk sanda ka ji kiran sallah a kowane lokaci ne zaka bi mai kiran sallah a cikin wannan yanayi a idan mutum yana ya ji kiran sallah yana cikin sallah ka zo masallaci ka fara tahiyatul masjid sai ladan shi kuma ya shigo ya fara kiran sallah to zaka bi shi ko ba zaka bi shi ba to nan malamai suna da maganganu uku wasu suna cewa zaka bi shi wasu suna cewa ba zaka bi shi ba wasu suna cewa idan farilla ce ba za ka bi shi ba in nafila ce za ka bi shi akwai masu cewa za ka bi shi wato suna cewa za ka bi shi abinda yake fada kai ma za ka fada saboda cewa aka idza sami'tu bil mu'azzin idan kun ji mai kiran sallah haka mai kiran sallah din nan gashi nan yana kiran sallah kai kuma ga kanan ka ji saboda ka shiga cikin hadisi ba a nuna cewa akwai wani hali banda wani hali ba da zaka fada a wani yanayi ba zaka fada ba anan wata mas'ala ce da malamai suke tattaunawa cewa halil al'am fil ashkhas yaqtadi al'am fil ahwal al'am fil ashkhas idza sami'tum al mu'adhdhin kaga ya kunshi duk wanda ya ji duk wani mutum da ya ji to shin ya kunshi a kowane hali ya ji shi to wannan ita ce mas'alar da malamai suke abinda mas'ala ce usuliya halil umum fil ashkhas yaqtadi al umum fil ahwal to wanda yace yaqtadi al-umum fil ahwal zai ce maka ai tunda dai an ce idza sami'tum al-mu'adhdhin kuma ka ji shi to kawai ya kamata ka fada kuma suke cewa wannan zikiri ne da ake yin shi a saboda ka zaka fada wasu suka ce zaka fada duka wasu suka ce a'a zaka fadi abinda yake cikin sallah abinda zikirin da akwai irin shi a cikin sallah Allahu akbar da ashhadu an la ilaha illallah da la ilaha illallah wanda duk akwai su a cikin sallah to zaka ambaci wannan dan daman zikiri ne akwai shi a cikin sallah amma kamar hayya ala salah hayya ala falah suka ce ba zaka fada ba domin ba zikiri bane kamar wannan magana kake yi ma wani kace don haka in ka fadi wannan wasu suka ce ma sallar ka ta baci kamar Abu Hanifa cewa yake in ka fadi wannan da yake shi Abu Hanifa ubuma ma yana hanawa ba daga cikin masu halattawa masu halatta sune Shafi'iyya sune suke halattawa kai tsaye cewa zaka fada domin ya shiga cikin umumin idza sabaitul mu'azzin a wajen Abu Hanifa da wasu daga cikin almajiransa da kuma wasu daga cikin malamai suna cewa ba za ka fada ba shi Abu Hanifa ma yana cewa idan ka fada da niyyar kiran sallah kake bi sallar ka ta baci ko ka fada hayya ala salah hayya ala falah anan sallar ka ta baci domin ka shigo da wata magana wadda babu ita a cikin sallah babu hayya ala salah a cikin sallah don haka ka shigo da wata magana da babu ita sallar ka ta baci to amma dai bata sallah da irin wannan kai tsaye zai dan yi wahala zai wahala musamman akwai shubha ta umumin idza sami'tumul mu'adhdhin yana nuna har mai sallah ko baya nuna har mai sallah kaga na akwai dan rudani saboda haka cewa sallar mutum ta bace akan haka yana dan wahala wasu suke cewa duk sanda mutum yayi wani abu a cikin sallah wanda yana cikin jinsin sallah to babu wani abu a ciki ko da yake su kansu masu fadar haka suna kayyade da abin da yake ya shafi mutum kuma ya fada a rai kamar misali mutumin da ya atishawa yayi alhamdulillah a cikin sallarsa
akwai hamdala a cikin sallah sami Allahu liman hamida wa rabbana lakal hamd to Imam Ahmad yana cewa yayi a cikin zuciyarsa yayi sirran kada yayi shi daga a ji shi yace in ma ya daga murya sallar ta baci wannan Imam Ahmad in ya daga murya to ya baci sallar sa saboda sai dai a cikin zuciyarsa salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake sallah ban ga wani wanda yace ayi shi a sallar farilla ba a sallar farilla akwai asar na al-Hasan al-Basri wanda yace a sallar nafila akwai na Imam Ahmad yace a sallar nafila to suna fadar sallar nafila domin a cikin ta ana sauki abinda ba a yi sauki a sallar farilla akwai sauki da ake samu a cikin sallar nafila wanda ba a samu irin sa ita salatul nafila akhaf tafi sauki to shi yasa suka taƙaita abin a sallar nafila basu nuna cewa ko sallar farilla ba banga wani wanda yayi masa yayi fatawar yin sa a cikin magabata cewa ana yin sa a cikin sallar farilla ba wanda kuma zai shigo da wata magana min gairi jinsil sala a cikin sallah ko ta kunshi magana da wani ko magana da kanka to sallah ta baci shi yasa Imam Ahmad yake cewa kamar yadda almajiransa suka hikaito ashabuhu sai ce cewa ya ce idan mutum yana cikin sallah sai ya tuna wani wata jakarsa ta kudi ta fadi ko ya alwala ya aje sai manta ya tashi batta yana tuna cikin sallah sai ce inna lillahi wa inna ilaihi ce sallah sa bace ce wannan inna lillahi din ba ta sallah bace ba ta karatu qur'ani bace sal ta jakar kudin sa jakar kudin sa ta bace to kaga wanda yake sallah ya tuna jakar kudin sa ko an yanke masa aljihu yayi kuka kuka ba na sallah bane na an yanke masa aljihun sa ne to suka ce irin wannan ya bata sallah sallar sa ta bace amma idan abin da ya fada min jinsis salat ne wannan babu komai to magana Imam Malik yana bambancewa tsakanin farilla da nafila to idan a farilla ne ba zai bi liman ba amma idan nafila ne zai bi liman kuma magana dai wanda zai bi mai kiran sallah afwan magana dai wacce tafi shine mutum ya jinkirta idan ya gama sallar sai yayi abinda liman ya fada domin yana iya yiwa kana cikin wani hali wanda ba za ka iya fadar abinda mai kiran sallah yake fada ba to sai za ka iya riskar da shi ko ka rama shi bayan ka fita daga wannan hali kamar mutumin da yake cikin bandaki kaga ba zai rika fadar abinda mai kiran sallah yake fada ba yana tsuguno to kaga wannan shi sai ya bari sai ya fito ko wanda yake tare da iyalinsa sai ya bari daga baya sai ya bi idan mutum ya ji ya bari da gangan ko ya tsaya yana tattaunawa ko waya yake yana ji yana ta wayarsa sai da gama kiran sallah sai ya ce to bara yayi abinda mai kiran sallah ya faɗa to wannan wasu suna cewa idan ba a ɗau lokaci mai tsawo ba tsakanin gama abinda yake yi da kiran sallah wancan na farko mai uzuri zai iya ko da wa ital al-fasl ko da lokacin ya dan ɗau ko da an ɗau lokaci wato ya shiga ban ɗaki ya daɗe bai fito ba har aka yi kamar minti goma da kiran sallah to zai iya fada bayan ya fito ko da an samu dan tazara tsakanin gama kiran sallar da shi kuma sanda ya samu gushewar wannan uzuri to amma wanda ya bari da gangan yana jin mai kiran sallah ya bari da gangan ba tare da wani uzuri karbabbe ba to wannan idan ba a samu tazara ba tsakanin gama kiran sallar da shi kuma wato buƙatar ya sake yi to wasu suna cewa zai iya yi amma an samu tazara to shikenan wannan roman da ake samu shi ya kubuce masa sai dai ya tare gaba kuma babu maganar cewa ya riski abinda ya riga ya gabata to shin mai kiran sallar shi ma zai iya ansa wa kansa kiran sallah yana kiran sallah shi ma zai iya ansa wa kansa wasu suka ce zai iya saboda a ce a za sami itumul mu'azzin idan kun ji mai kiran sallah to shi ya ji kansa saboda tun da ya ji kansa sai ya ansa wa kansa Imam Ahmad ya kasance yana yin haka Imam Ahmad ya kasance yana kiran sallah in ya fada sai kuma a hankali sai kuma fadar abin da ya fada ya kasance yana yin wannan
hujjar su shine idza sami'tu al mu'adhdhin shi ma ya shiga ciki tunda an ce idza sami'tu kuma shi yaji yaji yadda kansa to amma as-sahih magana mafi inganci shine akwai bambanci tsakanin mai kiran sallah da mai sauraron mai kiran sallah hadisin ya nuna abu biyu ne akwai as-sami' wa akwai al-mu'adhdhin idza sami'tu al mu'adhdhin kaga ana magana ne da wanda yake sauraro ba shi mai kiran sallah ba hadisin haka zahirin sa ya nuna kamar hana mamuni yayi magana lokacin da liman yake hudu ba kaga liman bai shiga ciki ba ace idan liman man qala li akhihi usmut ko uskut wal imam yaqtu faqad laga anan liman bai shiga ba amma shi wanda ake gayawa ya shiga al-mukhatab ya shiga amma al-imam bai shiga ba saboda shi yake hudubar shike hudubar da kansa kuma an ce a saurare shi ne don haka shi yana da damar yayi magana don haka mai hudubar yana da damar ya katse hudubar yayi magana da wanda yake ganin ya kamata yayi magana da shi kamar yadda annabi ya katse hudubar sa yayi wa sulaik al-ghaffani magana lokacin da yazo da mutumin da yazo yana tsatsallaka mutane yace ijlis faqad azait kai zauna ka cutar da jama'a to kaga shi yana da damar ya hana amma kai da kake zauna ba ka damar kai hani in kai haka ka abin nan kace to wannan ya nuna akwai bambanci kawo kamar mas'alar yamin mas'alar rantsuwa mutun ne yayi rantsuwa yace man dakhala dari ya fadi saki yace matata ta saku in dai wanda duk ya shiga gida na to matata ta saku shi ya shiga cikin wanda in ya shiga gidan matar ta saku shi bai shiga ba dan shi ne al-mutakallim to haka nan yace man dakhala daraka ya nuna ka yace wanda ya shiga gidanka fa zauji talik wanda duk ya shiga gidanka matata ta saku to anan ya kunshi shi wanda yake magana da shi wanda yake magana da shi bai shiga ba shi in ya shiga gidansa ne amma yana nufin wani daban in ya shiga to haka nan da annabi sallallahu alaihi wasallam idza sami'tum al-mu'adhdhin shi mai kiran sallar bai shiga ba amma wanda yaji bai kiran sallah ya shiga kuma lafazin idza sami'tum al-mu'adhdhin yana nuna sai ka ji kiran sautin kiran sallah da zaka hango shi daga nesa ba ka jin kiran sallah amma dai ganin shi kaga hannunsa kumatunsa yana jujjuyawa ka gane dai kiran sallah yake ko kuma mutum kurma ne baya ji to shin ya shiga cikin shi baya fadi abinda to baka ji ba ma bare ka fadi abinda yake fada to kawai wannan bai shiga ba saboda annabi cewa idza sami'tu bil mu'adhdhin faqulu misla ma yaqul indai duk yana ciki duk indai baka je sautin sa ba to baka je idza sami'tum al-mu'adhdhin baka shigo cikin idan kun ji mai kiran sallah cewa idan kun ji mai kiran sallah kai kuma baka ji ba saboda ka baka shiga ciki ba amma abin da ya shafi iqama za mu ga ya kawo hadisi guda ɗaya da ya shafi iqama cewa idan abin nan hadisin Abu Umama hadisin Abi Umama wanda yake cikin ya kashi na an ba'd ashabin nabi akwai riwayar an Abi Umama cewa anna bilal azana abin akhadha fil iqama bilal yana iqama annabi lokacin da yace qad qamatis salah sai ya qama Allahu adama to anan a cikin karshen hadisin yace a sauran kuma lafuzzan sai fadi irin abinda yazo a cikin hadisin Umar wato ya maimaita abinda ya fada wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa ana iya bin wato mai iqama shi ma za a iya bin sa kamar a Shafi'iyya suna da wannan ra'ayi cewa za a iya bin sa ko da yake kai to magana daga Ibn al-Qayyim to ba banganta ba cewa Ibn al-Qayyim ma ya fadi wannan a cikin Jalal al-Afham amma magana mafi inganci shine mai iqama ba za a bi abin da yake fada ba wato ba za a maimaita abin da yake fada ba shi mai iqama ba sai ka bi shi ba saboda na farko iqama ba ita ce al-adhan ba al-adhan daban al-iqama daban ko da za a kira su al-adhanaini kamar da yake cewa bainal al-adhanaini la yusaddu du'a bainal adhanain anan taglib ne an hada su dubin an kira su adhanain ne saboda rinjayar da al-adhan akan al-iqama amma kowanne yana cin gashin kansa kamar yadda kake cewa al-abawani kana nufin al-abu wal-ub amma kowanne yana da sunansa in ka tashi ambatar kowanne shi kadai sunansa zaka fada ba zaka cewa uwa al-abu ba babu inda lattaka cewa uwa al-abu
sauraka al'ummu ita shine sunan uwa al'abu kuma shine sunan sunan uba to ana cewa al'azanani idan an hada su kawai cewa al-qamarani ana nufin ash-shams wal-qamar idan ana su kawai cewa al-umarani ana nufin abubakar wa umar ko al-umarani ana nufin umar ibn al-khattab da umar ibn abdul aziz to wannan shine ake kira at-taghlib wato rinjayar da lafazi akan wani lafazi daban to haka ba za su al-iqama ba za ta shiga cikin idza sami'tum al-mu'adhdhin ba idza sami'tum al-mu'adhdhin shi yasa zamu ga hadisin Umar da hadisin Muawiya duk sun kaito lafazin kiran sallah ne ba lafazin iqama ba saboda wannan shine abinda yake zahiri sannan akwai riwaya a cikin Musnad Imam Ahmad wanda ya rawaito ta daga Musa ibn Talha yake cewa yaji Usman ibn Affan yana kan minbari ana kiran sallar juma'a yana kan minbari afwan ana ikama yana kan minbari amma yana tantambayan mutane labarun rukan su da farashin kayayyaki a gari matsayin sa na amirul mu'minin tunda a wancan lokacin babu jaridu babu sauraka an zo juma'a ya ga wasu manya haka ko wasu dattawa ko wasu da mutanen gari mai kira mai ikama yana ikama shi kuma yana tambayar su abin nan asaruhum to yana nuna ba wajibi bane bin mai ikama ko kuma ba sunna bane bin mai ikama sauraka shi mai ikama idan yana ikama sai dai mutun ya shagalta ko da asuwaki kamar yadda ya zo a sunna ko ya shagalta da gyara sahu idan liman ne sayyidina Umar ya kasance yana wakilta wasu idan aka yi kama ya wakilta wasu shiga suna gyara sahu ana ikama saboda haka wannan shine abin da yake sunna wancan hadisi na aqama Allahu wa adamaha hadisin Abu Umama hadisi ne wanda yake mai rauni ma sosai saboda cikin sanadin sa akwai Muhammad ibn Thabit al-Abdi shi ruwaito hadisin ar-rajul min ahli ash-sham an Shahr ibn Haushab an Abi Umama kaga a cikin sa akwai Muhammad ibn Thabit al-Abdi wanda matruk ne sannan kuma ga rajul min ahli ash-sham majhul ne mubham ne ba san wane ne ba sannan Shahr ibn Haushab mukhtalaf fihi in kana sahih annahu maqbul ar-riwaya saboda haka a game da kiran sallah haka yazo ruwayar ko an Abi Umama ko an Abu Ashabin Nabi to ai ba wancan cewa aka yi an shi bane wancan rajul min ahli ash-sham ba shine shi yana ruwaita ne daga Shahr ibn Haushab shi Shahr ibn Haushab shi yake ruwaita daga Abi Umama ko kuma an ba da sabin nabi ka gane shi wancan Muhammad ibn Thabit al-Abdi shi yake ruwaya daga wajensa ba daba ka dai bace wannan akwai wannan za a Imam Ahmad ya kasance yana ikama yana daga hannu yana addu'a yana cewa kuma ya ga Harun ibn Yazid Yazid ibn Harun malamin sa Yazid ibn Harun shi ma yana yin yanda ya ga liman abinda ya fara ikama yakan yi addu'a kuma shi da kansa yace kuma yin hakan yana da kyau wannan duk yana daga cikin abinda wasu malamai suka ambaci cewa wanda ya nuna kenan babu bibiyar mai ikama tunda inda za a bibiye shi ba za a tsaya kuma addu'a ba duk da wasu sun so su yi tawilin daga cikin hanabila waɗanda suke ganin za a bi shi sun so su yi tawilin ruwayar Imam Ahmad da cewa ta yiwu bayan ya gama bin sani to amma yadda abin nan idza akhadha fil iqamati da rafa'a yadayhi yad'u kaga idza akhadha fil iqama ba zai dauki tawili ba ya fara iqama shi kuma Imam Ahmad zai fara addu'ar sa za mu zo mu sharhi wannan na faɗa muku hukunce ne a dunkule kafin mu zo mu bi sharhin su kuma ɗaya bayan ɗaya garabinti uku to shi ke da mu kwana a nan insha Allah karatu na gaban Allah ya kai mu sai mu sharhin hadisan kuma insha Allah sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh